manzo Allah ce afdalus sadaqati sadaqatu ramadan sadakar da tahi falala zace sadaka ta ramadan kenan saboda muhimmancin lokacin sai manzo Allah shi ta ƙara kun gane ko sannan kuma daga cikin abin da ke sa manzo Allah na ƙara kita cikin ramadan saboda mi domin akwai musulmin da yana so shi azumin amma wataƙila bai da abin da zai taimaka mishi yi azumin wani bai da abincin sahur wani bai da abin da lokacin buɗe baki ya sha kusan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke cewa duk wanda kimtsa wanda zai je yaki za a je jihadi kai baka je ba amma wannan kace zo ga doki hau ga takobi ga sulki rataya sai ya tahi to ladaci kai maza ba kai in za a bashi lada 1000 an bashi tashi 1000 kai ma a baka 1000 daban daidai mazala ce mi man jahaza ghaziyan faqad ghaza duk wanda ya kimtsa mai yaki kamar shi ma kimtsa shi dalibi zai je karatu misali Najeriya kace nawa ke saka ga shekara duk wata ɗaya jikka 30 a buga ga shekara kaza ne je ga su to in zai yi karatu ya samu lada 100 kai ma lada 100 da ba kai ma kamar ka je karatu wannan hikima ce da kuma dubara ce ba kowa ke aiki ta sai mai ƙarfin zuciya to manzo ke cewa duk wanda kimtsa mai yaƙi kamar shi ma yaƙin da ɗaya kuma manzo ke cewa duk wanda ya tsare ma mai jihadi iyalin shi ma za a ba shi lalar jihadi wani ya je jihadi ya bar mata shi yana da abun ta ya jihadi amma bai da abun bari kai sai ka tsaya kana mata abinci kana kula da ƴaƴanta kana wani ne to ladar ka dai kamar kai ma ka je kai jihadi wa man khalafa ghaziyan fi ahlihi bi khair faqad ghaza kun ga wannan ai ba karamin muhimmanci ba kenan lokacin da manzo Allah ke taimakawa ga azumi yana ba da abu da yawa dan saboda duk wanda kyautar manzo Allah ta shiga hannun shi sai yayi amfani da wannan kyautar yayi azumi yanzu za a ba manzo Allah ladar wannan mutum tare da cewa shi ma za a bashi tashi a bashi ladar azumin shi kuma a ba manzo Allah ladar azumin shi sai a bashi kun ga daga cikin dalilan da yake sa manzo Allah nami alillinka kyauta a cikin azumi tare da cewa a hadisi karara manzo Allah ke faɗin cewa man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi min ghairi an yunqasa min ajri as-sa'imi shay duk wanda yabba wani abun bude baki to za a bashi ladar mai azumin can tare da cewa shi mai azumin ba a rage mai ladar shi da cikakka wannan ba karamar dabara ba ce da wani hikima wadda wasu kasashen suna yi muku ba mu ya kamata ce muna muzanki menene a lokacin azumi lokacin taimakekeniya da lokacin hada gwiwa da taimaka ma wanda zai azumi dubarar da ya kamata muzanki daga cikin ba kowa ke da halin ya ce ga mutum 20 can ku zo in dauki nan ku baki ba kowa ke da wannan halin ba kowa bane amma kowa yana da halin gidan shi a zuba mishi ruwan shi cikin kofi a doro mishi dan kurun shi da dan kosai ko tuwo kowa yana da wannan halin wanda zai ci shi to kun sako mutsallan cewa ta'amul wahid yakfi ithnain abincin mutum ɗaya insha Allah zai ishe mutum ɗaya kai yanzu tuwon da za sa ma gidan kai kadai kana cin shi ba ka cin shi ba ka yawa tuwon ka na gidanka kai kadai ba ka cin shi to ya za a yi unguwa akwai gida 10 kowa ya ɗauko abin da gare wanga da ɗan jikin shi na tsamiya wanga da ji na soɓo wanga da ji na tritop kowa shi to da shi a haɗu wani wuri cikin unguwar kowa ya jina shi yanzu abincin mutum 10 na gida 10 mutum 10 suna cin shi sai an samu wasu mutum 10 tare da su sun ci ko wuce nan ma kun ga ku duka yanzu cikin ku abincin ka kai kai ka sako maka mutum 2 sun ci tare da kai ka samu ladan mutum 2 sannan kuma mun rage bukatu a unguwa dubara ce kowa dubara ce kun ga ba dole sai mun jira mai miliyon guda ya bada an ce mutum 20 su yi buɗe baki ba mu jira shi kowa shahada ai kadan kalmami kowa kawo ga hannu yan hada sai su da wasa kowa gaban ran kara ga hannu kowa ya kawo yanzu kowa mutum 100 kowa ya kawo dan ince shi a hada ba su da wasa ne guda to wannan dubara ce kowa ya kawo abincin gidan shi a hada a wani wata ruwa ta unguwa kowa ya kawo nashi wallahi in za a yi haka nan za mu samu albarka a tsakaninmu da son juna a son juna za mu samu ci gaba kowa ya taimaka ma juna wani bai da gida wani kuma su'uluki ne bai da kowa sai ya biyo ya siya ga ya kawo sai shi jama'a wannan dubara ce in kowa ya kawo nashi in wani zai wuce mace ba ka wuce sai ka bude bakin
shikenan ya zauna shikenan a wuce abinci mai albarka kowa da wani togare wani kosai wani kunu wani wane ne sai kaga an taimaka ma juna an yi buɗe baki lahiya lau wani bai je roƙi wani ba wani bai rasa abin buɗe baki ba amma in kowa ya shige cikin gidan shi da tare shi da kofin kunu da to da waye da waye da waye ya ciyar raga ya bar su sai bayan isha'i su yi wari a zuda kullun cikin shara ga abinci zube amma cikin unguwa kuma ga mutane zube suna wasu abinci shi ma wannan rayuwa Allah ba zai mana albarka da ita ba amma in muka haɗa kanmu albarka tana nan cikin haɗin kai kuma sannan za a ɗauke mu juna kewa Allah ya samu dace sai mu samu lada cewa man fattara sa'iman duk wanda ya bude bakin mai azumi kaga sai mu samu lada da yawa kuma matan mu dake aiki gidaje can da ladar su ladan mu kadai suke samu sai su samu ladan mi da yan hanya da wanda ke ga titi kuma duk an ci an raga kuma sauran aba wasu almajirai su masu kara kun ga dukkan abin alkhairi ne wanda ba karami ba dama Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa ai taimake ke ne akan mi abin da ke alkhairi ne da da'a ne da tsoron